akwai wani talaka da ke taya masu arziki yana tabbatun ya zo wurin alhaji ya bashi 50, alhaji ya bashi 100 naira, alhaji ya bashi yana alhaji ai ko Allah ya sallame ku, alhaji ai ba irin ku. Alhaji na kallon shi rana ɗaya kai tsaye kawai. Alhaji ya ce mai to wanga naka ne, wanga na baka ne, naira 100 ko naira 1000 te da shi naka ne. Za shi alhaji ya ce zauna, sha alhaji ya shiga daki ya zo da gana masu go. Shi burgami da za kori 'yan gana aka muke sa kayan mu cikin wani bai san ma'anar turanci ba. Ghana must go, garin mu ne, dan Ghana shi ya bar garin, gari namu ne. aka cika kudi, shi alhaji ya mika mai, ya ce alhaji wafa, ya ce je ka ajiye ni. shi ya karimi, ya ce alhaji, ya ce je ka ajiye min kurun na ban yadda da kowa ba, shi kai je ka ajiye, bayan sati ɗaya ka zo ka kawo mini. Shi ce to alhaji ni in ya ce wallahi je da shi ka ajiye min kurum. Shi ya karbi, kaga kullun za shi gida in ya hau turo shi kenan bai san ma wanda suke kusa da shi ba, ya saya ya sare turo zai hau, shi ya duba mutanen da ke ciki, ya duba kudin, shi ya ce turo ya tafi. Mota kuma ya zo, mutane biyu na cike, ce mutane biyu ga sun yi wani abu, shi suka wuce. Shi ya ga guda zuwa shi kadai ne ba kowa ciki, shi ya hau kuma ya doki kudin ya dora kan kafan shi, yana aje kan seat, ya ga kama na kallon shi doki aje kan kafan shi, yana kallon miron nan har aka kai wurin sauka, ya sauka ya shiga gida. Kullun ya zo gida irin leda karamin da yake rikawa, irin leda karami haka, baba san da zuwa sha a karbi. Ranan da ya shigo, yara baba san da zuwa, za ka yace kai jagwa nuri, yana kuma a zai da shi ya gaji amma ya ki yadda. Matan shi ta ce mai gida, ya ce kai hankali shi kenan malam, ya ajiye ya shiga wanka. Yana cikin wanka ya shafa sabulu ido, shi ya tuna kudin nan na hall, wani abu ya samu kudin, shi ya sa tawul ya haka, ya zo ya dauki kudin, ya yi wanka da kudin, ya kuma fito ya zo ya ajiye, samu ya ajiye, aka sa mai abinci, yana cin abincin kudin na nisa, ya je dauko, yana kallon kudin ya ci abinci. Shikenan da dare zai kwana, ya samu ya ajiye, yana cikin kwance, shi tashi duba kudin, awa ɗaya ya tashi duba kudin, awa biyu ya tashi duba kudin, shi ga kaman in zai ta haka nan bai kwana, shi dauko kudi ya ajiye laferu shi gefe, ya laferu da kudin ya kwanta. Asuba na kai yana tashi irin 4:35, yana yi makarama, amma ranar karfe 3:30 ya tashi, yana sallah, yana duban kudin, ana salatu, ya je da kudin masallaci, yana gama sallah shi hau mota. Mai gida ya ji ana buga kofa gangan, aka bude, ya ce na gama kada Allah mai alaji, wanga bala'i ne don Allah a karbi abu. Ya ce to ba Allah bai sallame mu ba, kai ke gana Allah ya sallame mu. Yasa wani abin Allah bai baka ba, wani ya rufa maka asiri ne. Wallahi ina ganin wani abu cikin Facebook nan, wani ne bai hannun shi, na bara da su Alhaji Yakubu, hannun shi ga an fidda shi, amma yana soya da mutane irin masa, kun gane ko, amma ba hannu. Shikenan malam, wurin soya masan nan ashe yana mugun aiki, kaɗa fitafitanka ya yawa, ashe wurin soya masan nan mugun aiki yake. In ya debi masan shi shafa mamatansa, shi saka cikin mai. To kaga da aka gan shi ba hannu, shi kana cewa wayo ashe mu kaga bai da hannu kenan, yake dauka abin da za ku ce shafa mamatansa sannan ya saka, ku zo ku ce ku ci ku sha koko da shi, ashe ya samu hannu